karan farko Abba Kabir Yusuf ya ci gaba da yin tituna masu 9 kilomita wanda suke a cikin garuruwa ko kuma a ce a cikin biranen Kano, dawowa da ayyuka wato gadan-gadan da gwamnatin ta Abba Kabir Yusuf ta yi. A dai wannan sati za a iya cewa Abba Kabir Yusuf din ya gudanar da wasu muhimman ayyuka wanda za a iya cewa masu matukar muhimmanci ne ga al'umma ta jihar Kano, baya ga titin wuju-wuju da wasu tituna na cikin biranen Kano masu 9 kilomita wanda ake tabbatar da yin su sakamakon zuwan damuna. Ana dai ganin damunar ta bana tana ci gaba da wato bata tituna da dama wanda za a iya cewa wasu wuraren babu kwalbati babu hanyar ruwa. Tuni dai kuma aka ci gaba da kwashe shara da tsaftace birnin na Kano kamar yadda kuke gani. Baya ga wannan kuma akwai wasu marayu da wato Dr. Rabi Musa Kwankwaso ya dauko daga jihar Borno, ma'ana 'yan gudun hijira. Marayu ne wanda yawanci ba su da iyaye. A dai wannan shekara za a iya cewa shine babban dalilin zuwa kashin Shatima jihar ta Kano domin aiwatar da yayewa da kuma yin bikin waɗannan ɗalibai. Ɗalibai ne dai za a iya cewa masu tarin yawa daga jihar Borno, kuma tun a wancan lokaci da aka gudanar da wato abun da ke faruwa a Maiduguri za a iya cewa sanata Rabi Musa Kwankwaso ma'ana ya dauko waɗannan ɗalibai domin wato yantar da su koma mutane. Tun dai za a iya cewa sun zani jarabawa su ta waye wanda kuma ana jiran wato fitowarta, kuma gwamnatin ta jihar Kano na kokarin ɗaukar nauyin waɗannan ɗalibai marayu wanda a yanzu haka ba su da iyaye. Wannan dai za a iya cewa wasu manya-manyan ayyuka ne da kuma abubuwan ban mamaki wanda Abba Kabir Yusuf din ke dora game da ayyukan da ta Rabi Musa Kwankwaso. Wannan dai za a iya cewa mutane da dama sun jinjina ma Abba Kabir Yusuf game da wannan kokari na tattauta rairayen marayu daga jihar Borno zuwa maida su mutane.